muhimmin taro. Lallai yadda muka sani akwai tsohuwar alaƙa mai ƙarfi tsakanin malaman Hausa na SOAS da jami'o'in arewacin Najeriya, wato irin su jami'ar Bayero ta Kano da kuma jami'ar Ahmadu Bello a Zaria. Bari in ba ku wani ɗan misali wannan alaƙa. A shekara 1964 na shiga ajin Hausa na fara koyon Hausa. Wanda ke koyar da mu a lokacin kuma sunan shi Freddie Parsons, wanda ya shahara sosai a fannin nazarin harshen Hausa. Shi Freddie Parsons kuma tsohon diyo ne tun zamanin mulkin mallaka, don haka ya san sarakuna da masu mulki na gargajiya da yawa. To, wata rana muna zaune a ajin, sai na je